الحمد لله الذي أنزل خير كتبه بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على من نزل إليه الروح الأمين بكلام رب العالمين نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك مرساك سادوا أولا مجلسي نفسر القرآن من جرما أسكم أن وجمع الفرما أولا مسلسنا إنبيمي Islamic terus anang garam itu guri. Menarukum Allah Subhanahu Wa Taala yang mana taufiki. Yau muna shidagu, shidagu waktu Ramadan sekara dua biu sekara dua bulan dari hujah arba in dada bahin hijrah ma ikhlas Sallallahu Alaihi Wasallam. Wando kumaidati da ashirin datara gawatan hudu. 29 ga watan hudu shekara 2020 al-lisafin bature muna nan muna cikin suratul a'raf jiya muta karshen ayata 127 zamu ci gaba daga ayata 128 kafin nan akwai tambayoyi da zamu amsa kuma kafin tambaya wato zamu gabatar da ta'ziyar mu ga wato iyalan gidan mai martaba shehu Bama wanda Allah ya masa cikawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, wato ya bashi gidan rahma, ya bashi gidan aljanna, ya haskaka masa kabarinsa, kuma iyalai da ƴan uwa ya goro a baya da mutanen ƙasarsa gaba ɗaya. Allah ba su haƙurin jurewa wannan babban rashi da aka yi da wannan rayuwar duniya. Kamar da jiya muka yi bayani ko shekaran jiya, wannan rayuwar duniya babu tabbas. Yau kana nan da ranka, gobe ba ka san me zai faru gare ka ba. To shi yasa kowane musulmi ya yi ta addu'a Allah madaukakin sarki ya masa cikawa da imani, don baka san mutuwan nan yaushe za ta zo ba, a wani yanayi za ta zo ba, kuma dole sai ta zo. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta ƴan uwa da iyalai, yara da kuma mutanen ƙasa gaba ɗaya da ya goro a baya. Allah ya ba su wato haƙurin jurewa wannan babban rashi da aka yi. Sannan ta'ziya ta biyu, muna gabatarwa ga Shehi Malami sananne shahararre, Imam Ahli Sunna wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah na Kano. Shi ma jiya an yi janazar wato iyalinsa, uwar gidansa wadda ita ma malama ce mai wa'azi, Allah ya mata cikawa, jiya aka mata janaza. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Shi ma Sheikh Abdul Wahab da kuma sauran iyalan gidansa, Allah ya ba su wato haƙurin jurewa wannan rashi da aka yi. Mu kuma idan lokacin mu ya, Allah ya sa mu cika da imani. Za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi da aka rubuta. Da yawa daga cikin tambayoyin rubutun ba a gane su, wasu kuma da yawa addu'a suka nema, wasu kuma da yawa sun mana addu'a. To muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suke addu'a suna da buƙatu daban-daban, to Allah ta'ala ya ba musu buƙatunsu na alkhairi da namu gaba ɗaya. Wannan mai tambaya ta farko yake cewa, mutum ne ana binsa bashin nepa, ma'ana ya amfani da wutan nepa ana binsa bashi, bai biya ba ya rasu, shin magadansa za su biya wannan bashin? Za su biya, babu bambanci tsakanin bashin kamfani da na mutum ɗaya. Wannan haƙƙi ne na kamfani, saboda haka za su biya. Kuma bashi ana biya ne tun kafin a raba gado. Tambaya ta biyu ke ce, ya samu raka'a ta ƙarshe a sallar magriba, in ya tashi ramawa tahiyya ɗaya zai ko biyu. In ka samu raka'a ta ƙarshe a sallar magriba, in ka tashi
sai ka karanta Fatiha da sura a bayyane, in ka zo ka zauna sai ka yi tahiyya, sai ka tashi, in ka tashi sai ka kawo ka karanta. A nan malamai suna da ra'ayi guda biyu, wasu suna ganin cewa za ka karanta Fatiha da sura a bayyane saboda ramuwa kake, wasu kuma suna ganin cewa za ka karanta Fatiha ne a sirrance babu sura, kowanne idan mutum ya yi babu damuwa, amma dai tahiyya sau biyu za ka yi, ba tahiyya ɗaya za ka yi ba. Sai wannan mutum ba yake cewa mutum ne ya yi alwala sai ya amfani da hand sanitizer domin akwai alkohol a ciki, saboda haka zai wanke hannunsa ne ko ba zai wanke hannunsa ba. Wannan an gina wannan hukunci ne akan cewa giya wato najasa ne ko ba najasa ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa giya najasa ce idan ya giya ta taba jikinka ko hannunka dole sai ka wanke. Kuma alkohol kuma wato tana bugar da mutum, kuma ana sawa cikin giya, shi ne sinadari mafi girma da yake sa giya tana bugar da mutane, irin giya na zamani. Saboda haka malamai suka bashi, da yawa daga cikin malamai suka bai alkohol hukuncin giya, kuma suka ce najasa ce. Akwai malaman da suna ganin cewa giya ba najasa ba ce, da Allah ya ce rijis ma'ana najasa ce ma'anawiya ba ta hakika ba, kuma yadda Allah yake cewa innamal mushrikuna najis, Allah ya ce mushrikai najasa ne. Saboda haka yanzu ka je ka haɗa jiki da wanda yake ba musulmi ba, ba sai ka wanke jikinka ba, wannan najasa ce ma'anawiya. Suka ce giya ma haka, alkohol ma haka. Saboda haka abin da yafi dacewa saboda mutum ya fita daga cikin sabanin malamai da kokonto, inda har ka alwala ka shafa wa hannunka hand sanitizer, in za ka yi sallah sai ka wanke, domin wanke hannunka ba zai cutar da kai da komai ba, kuma ka fita daga cikin sabanin malamai, hakan ya fi dacewa. In ma lokaci ya kure ba ka samu ka wanke ba, ka yi sallah, insha Allah sallah ka tana nan. Amma abin da yafi ka wanke, ya matsayin mutumin da yake yana ashar kuma yana da azumi. Azumi ibada ce ta tsarkaka zuciya, gyara halaye, kuma ibada ce wanda tana tarbiyyantar da mutum akan halaye na gari. Kamar da mutum ana so ya kame bakinsa ba zai ci ba, ba zai sha ba, to ana so kuma ya kame bakinsa daga munanan maganganu. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Duk mutumin da yake bai bar maganar zurba, maganar ƙarya, da kuma aiki da ƙarya ba, to Allah baya buƙatar, baya ci baya sha, Allah baya buƙatar wannan. To shine malamai suka ce wannan zai iya wato bada bata ladar wato azuminsa. Ba za a ce da ya rama azuminsa ba, amma zai iya taba ladar azuminsa, saboda haka bai dace ba. Musulmi yana azumi kuma yana ashar, kaga wannan bai samu wato hikima ta azumi ba. Allah ta'ala wato yake cewa kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, domin ku ji tsoron Allah, samu tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mutumin da yake yana azumi kuma yana ashar bai samu tsoron Allah da ake so ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata. Saboda haka bai dace ba, musulmi yana azumi yana ashar yana ƙara kansa zunubi ne, ba mamaki gobe kiyama ya tashi ya azumi, amma kuma baya da ladar azumin da ya yi. Allah ke wannan yana cewa gargadi ya zuwa cikin hadisi dangane da mutumin da ya bar juma'a guda uku. To gashi yanzu an shiga lockdown, to an yanzu ai juma'a ɗaya sai kawai ta wuce mai, sai kai haƙuri idan aka samu juma'a ta biyu ta uku tukunna suka kai wannan tambayar, ka yi gaggawa ne. To alai hal dai wato abinda hadisin yake nufi shi ne mutumin da yake ana juma'a a gari yana nan lafiyarsa, ba wani uzuri, ya ƙi ya je juma'a, to anan ne har juma'a guda uku suka kubce masa, to anan ne gargadin zai hau kansa. To in ya zamana misali hali ne muke ciki yanzu, juma'a dai ta kubce mana, imma dai har juma'a uku suka zo suka wuce, to ai juma'a ma kwata-kwata ba a yi saboda uzuri. Saboda haka ba zai zamanto da laifi ba, wannan hadisin ba zai hau kanka ba. Wannan ke tambaya menene bambanci tsakanin lada da albarka.
al'ajir wal baraka lada shine idan ka aiki nagari Allah zai baka zai saka ma ya baka sakayya wannan shine lada albaraka kuma shine kasratul khairi yawan alkhairi kullu ana ce Allah ya sa albaraka mana Allah ya sa alkhairin sa yayi yawa misali wajen dukiya ta yi mutum yana da miliyan daya amma idan Allah bai sa masa alkhairi a ciki ba dukiyar nan sai ta salwanta bai amfani da ita ba wai sai Allah ya bashi naira 100,000 amma Allah ya sa masa albarka ma'ana alkhairin sa yayi yawa ya amfani da wannan naira 100,000 ya abubuwa da yawa ya taimaki mutane saboda me Allah ya sa alkhairin sa yana da yawa albaraka shine kasratul khairi yawan alkhairi lada kuma in ka aikin mai kyau Allah zai saka maka shine lada wannan tambaya yake yi wanda ya saci dukiyar yar yayarsa yar uwarsa ya saci a watan Ramadan yana cikin bukata idan kuma ta tambaye shi idan kuma ya tambaye ta ba za ta bashi ba sata ce kuma bukata ba zai sa bukata ba za ta sa ba za ta halatta maka dukiyar wani ba ka tambaye shi idan ya baka idan bai baka ba sai ka hakura sai ka ji gun wani amma idan kana cikin bukata kuma dan ka tambaya ba za a baka ba kai sata haramun ne ba daidai bane in yar ya tabbata kai sata to kai ka sami yarka ka ba ta hakuri in ta yafe ma to umma ta yafe ba sai ka biya kuma ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala musamman a watan azumi watan ramadan watan da mutane suna neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala kowa yana kokarin ya samu lada a gurin Allah subhanahu wataala amma kai kana wato aikata zunubi wannan ba daidai bane wannan duk alama ne na wato raunin imani wannan mace ce mai al'ada ita kafin alfijir al'adanta ya dauke jininta ya dauke tana al'ada ne kafin alfijir jinin ya yanke ya dauke sai ta yi niyan azumi amma ba ta yi wanka ba sai bayan sallar asuba ya matsayin azuminta daidai ne inda har kin tabbatar da cewa jinin ya dauke ya yanke kafin alfijir amma idan jinin bai yanke ba sai bayan alfijir to wannan azumin ki na wannan rana bai yi ba dole sai ki rama amma in kika tabbatar da cewa jinin ya dauke jinin ya yanke kafin sallar asubahi to kasancewar baki wanka ba sai bayan Allah bayan sallar asubahi wannan ba zai taba miki wato azumin ki ba sai wannan kuma yake tambaya ila ita ce tambaya ta karshe dangane da wato raba kwana ga wanda yake da iyalai guda biyu ko uku kuma ba abu da yake ba unguwanni daban-daban gashi ana cikin lockdown yanzu ya za a yi dama daga cikin wato matsaloli na coronavirus wannan annoba ta kawo matsaloli sabbi da yawa hatta a fuskar addini wannan annoba ta shagaltar da malamai akwai abubuwa da dama sabbi da suka taso malamai suna ta bincike akai abinda ake kiran su nawazi sabbi matsaloli wanda da babu su amma wannan annoba ta haifar da su irin su social distancing a cikin sallah ba za a hada sahu ba tsakanin da mutum an bar mutum gab na mutum biyu shin wannan sahun ya yi ko bai yi ba irin wannan matsaloli idan mutum ya rasu wanda da cutar wato annoba na wannan annoba coronavirus ba zai yi masa wanka ba a taba shi ba zai yi masa tayamu ba ya matsayin wankansa da likafininsa ya za sallace shi akwai matsaloli sabbi da yawa da malamai suke tattaunawa yau duk da cewa da yawa daga cikin matsalolin malamai sun samar musu mafita sun ba da fatawa wannan ma yana da gaske yana da gidaje guda biyu a unguwanni daban-daban kana ɗaya gidan tukunna ka rufe hanya yanzu ya za a yi abu na farko dai duk wanda yake da wato iyalai guda biyu ko sama da haka yin adalci wajibi ne a kansa idan ya zalunce su gobe kiyama Allah zai tambaye shi akan wannan kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake da mata guda biyu bai adalci tsakanin su ba to gobe kiyama zai zo geban sa da ya riga ya shanye fa aiki ne babba da yawa daga cikin mutane suna da kokarin kara aure amma wajen yin adalci suna sakaci to daga cikin adalci shine raba kwana a tsakanin su kwana daya kwana biyu duk abinda kai ittifaki kai da iyalan naka to gashi yanzu an shiga lockdown wannan yana da halaye guda biyu
abu na farko ni zama na gidaje na suna kusa da juna zaka iya ka tafi a kasa tuna bisa dukan alamu tafiya a kasa ana yi tafiya minti 15 minti 20 da sabi ka tashi ko cikin dare zaka iya ka tafi saboda haka sai ka ci gaba da raba kwana kamar yadda ka saba kwana biyu ne ko kwana uku ne kwana ɗaya ne dan tafiya minti 20 ba zai wahala kai ba zaka iya yin wannan da kuma a shar'ance duk abin da zaka iya yi bai kamata bai halatta ka bari ba abinda zaka iya yi din bai halatta ka bari ba saboda haka in gidajen naka suna kurkusa suna kusa da juna zaka iya tafiya a kasa sai ka tafi a kasa kai kwana biyu a nan kwana biyu a can kaga anan baka da matsala idan ya zama na gidajen ba zai yi ka tafi a kasa ba suna unguwanni akwai nisa da yawa in ka ci zaka tafi a kasa zaka cutu to a nan to sai ran da aka rufe hanya inda kake ne sai ka zauna a wurin kai kwana biyu ko uku ko hudu ran da aka bude hanya sai kuma ka je wancan gida to misali yanzu ranar alhamis aka rufe hanya kana ɗan gidan da kuna ka rufe hanya alhamis juma'a asabar ladi ka samu kwana hudu sai kuma da tana aka bude hanya za ka yi ka tafi ɗan gidan ka je kai litinin talata laraba alhamis ka wuni da yamma ka samu kusan kwana hudu kenan sai ka koma ɗaya gidan to in ya zama na misali a wannan dace aka yi nan ma kwana hudu nan ma kwana hudu ta yi misali yanzu sati mai zuwa ba haka za a yi ba misali kana ɗayan gidan aka rufe hanya sai da aka yi kwana shida misali aka bude hanya ka je can din kwana biyu uku aka bude hanya shin dole sai iya adadin kwanakin da ka yi a nan 5-6 dole sai ka yi a can inda son samu da hali kai haka in ba zai yiwu ba abu ya fi ƙarfinka ba kai ne ka jawo wannan ba to malamai suka ce a nan za a maka rangwame misali yanzu an rufe hanya ta yi kwana 3-4 a nan da aka bude hanya can aka yi kwana 3-4 in ka ci za ka yi kwana 5 a can da kai kwana 5 ba za ka samu damar koma a can da ba ka za ka iya kai kwana 3-4 sai ka haƙura ka dawo nan da amma in ka samu aka bude hanyoyi aka komai ya zama normal shin za ka rama in ka tattara misali nan ka yi kwana 4 ka yi kwana 5 ka yi kwana 3 ka hada ka yi wajen kwana 15 a nan can kuma aka lissafi kwana 11 ka yi misali kwana 4 nan ita dai matar za ka biya mata to wasu malamai suka ce saboda larura ba za ka biya ba ba ganin damanka ba ne larura ce abin ne ya zama ƙarfinka misali wannan kabar mutum ne misali shi yana zaune a Maiduguri da matansa kuma nan ne gurin sana'arsa kuma yana da iyali misali a Damaturu ko a Kano ya wata biyu ko a nan san ne ya je Kano ya sati ɗaya biyu ya dawo kaga idan zan ce duk kwanakin da yawa matarsa a nan ta Maiduguri zai baiwa wadda take a Kano ko Damaturu ba zai yi ba saboda larura suka ce wannan ma haka ne saboda haka a takaice in za ki maimaitawa idan gidajen suna kusa da juna za ka yi ka tafi a kasa sai kai wannan da al maisur la yasbutu bil ma'sur fattaqullaha masatata idan minti 20 ko 15 25 sai kai kana tafiya kana dawowa kwana biyu ne ko kwana uku in ya zama na gidajen suna da nisa ba za ka iya ka tafi a kasa ba kaga sai ka zance a ɗayan gidan inda aka bude ka koma ɗayan gidan bambancin da za a samu na kwana ɗaya biyu abu ne wanda ya fi ƙarfinka ba garin damanka ba ne wannan larura ce babu kuma a kanka su ma mata sai su yi haƙuri kada su ce mijina bai mun adalci ba lokacin da aka yi lockdown ya yi kwana 15 a can ni ya yi kwana 12 a guri na wannan uzuri ne ba yadda za a iya saboda haka sai a yi haƙuri in ma matan za su yadda wannan haƙƙinsu ne ɗaya daga cikin matanka ta ce ni ma kai mai gida na ya fi ma tunda zama a can ya fi maka sauki ka zauna a can din kwana 15 ne ko 20 ne randa Allah ya kawo sauki sai ka zo ka aka samu ka huta amma sai da samun wannan nan yana da wahala nasihar mu ta yau akan darussa da za a koya daga cikin wannan jarraba da Allah ta'ala ya jarrabi wato al'umma da kuma duniya gaba ɗaya wato muhimmancin imani da tawakkali ga Allah subhanahu wataala wani shine abin da ke musulmi ya bambanta da sauran mutane kai musulmi
addinin musulunci ya tsara maka kai al-iman kana da al-iman bil qadari khairihi wa sharrihi imani da kaddara alkhairi ne ko sharri da dadi ko ba dadi duk abin da ya same ka daga Allah abinda kuma Allah bai dora ma ba babu wanda ya isa ya dora ma babu wanda ya isa ya dora ma kuma tawakkali ga Allah subhanahu wataala duk abin da ya same ka daga Allah abin da bai same ka ba Allah ne bai dora ma ba to wannan zai sa ka samu kwanciyar hankali hankalinka ba zai tashi ba dangane duk abin da zai faru domin dama kai bawan Allah ne ya halice ka komai ki shike kaddarawa domin kana da wannan yakini sai ka samu sauki hankalinka ba zai tashi ba ba za ka razana ba to wannan shi ne abin da yake faruwa yanzu in ka kwatanta rayuwar musulmi a kasashen musulmi da kuma wato rayuwa da waɗanda suke ba musulmi suke a kasashen su za ka akwai bambanci da yawa waɗanda suke ba musulmi ba yanzu a kasashen turai da sauran su hankalinsu a tashe don dama babu imani da Allah babu addini rayuwar duniya kawai suka sa gaba a ji dadi a samu dukiya shine kawai abin da suka sa gaba to shi yasa suna wahala yanzu sun rasa ya za su yi da kansu to amma kai musulmi kana da imani da Allah kai imani da Allah subhanahu wataala kuma duk abin da ya same ka daga Allah abin da Allah bai dora ma ba ba zai same ka ba saboda kana da kwanciyar hankali to wannan zai ƙara nuna mana falala ta addinin musulunci kuma musulmi kullum ya zamanto mai tawakkali ga Allah subhanahu wataala wani ne ke bada labari wani ne a Faransa ya kamu da wannan cuta ta coronavirus abin ya tsananta to ya kai ga alamu lalle ba zai rayu ba akwai alamu ba zai rayu ba zai mutu to shine ya fada wa likitar da Allah ya kira masa yaransa ya musu wato kallo na ƙarshe kafin ya mutu likita ya ce masa ba zai yi ba yanayin da yake ciki a zo a ganshi ba zai yi ba ya matsa yake da Allah shirya masa ta yadda ya ga yaransa kafin ya mutu likita ya shirya guri aka tsara kayayyaki na kiwon na kare lafiya da sauransu kai da yaran idan su za su samu damar su ganshi ya doki waya ya kira su ya ce ga mahaifinku yana ga yanayin da yake ciki saboda haka yana so ya muku kallo na ƙarshe kafin ya mutu suka ji ba su iya zuwa ba ya shiga magiyarsu to ƙarshe sai suka tsatsa wato layin waya suka ce ba su zo ba to kaga ga duwan wannan rashin tawakkali ne ba da za a yi musulmi yayi wannan mahaifinsa ya kai wato halin mutuwa kuma yana son ganin sa gani na ƙarshe saboda yana tawakkali ga Allah ya imani da Allah zai je ga mahaifinsa amma da yake babu imani tare da su suka ce ba za su je ba to babban darasi da zamu koya wato falala ta addinin musulmi ta fuskar tawakkali ga Allah subhanahu wataala duk da irin inda yake aiki hayatawa ake tsoratar da mutane in ka duba abin wato kasashen duniya sun sa siyasa a ciki ana yayatawa kamar ana so abin ba a so abin ya kare maimakon ai fatan abin ya tsaya nan kusa amma ana magana nan da misali wata biyu uku za a yi kaza wato ma'ana ba a so abin ya kare kenan kamar da jiya cibiyar wato NCDC suke cewa nan da wata uku suna sa ran za su yi testing mutum miliyan biyu na ina Nigeria nan da wata uku ba mai zuwa yanzu muna April ko muna ƙarshen April za a shiga May June July ma'ana har za a je July wannan abun ba zai ƙare ba kenan to akwai wata kamar wata siyasa an sa cikin al'amar ba a so abun ya ƙare to ana yayata abun ana tsoratar da mutane ana yayata abun mutum bai hankali har yanzu ya rasa tawakkalinsa ga Allah subhanahu wataala saboda haka babban darasi da za a koya shine mutum ya zama mai tawakkali ga Allah subhanahu wataala abinda Allah ya dora ma ba wanda ya isa hana abinda Allah bai dora ma ba babu wanda ya isa ya dora ma kuma wannan ba zai hana mu dauki matakai na zahiri wato waɗanda shari'a ta yarda da su ba na neman kariya kullum abinda ake so shine a dauka sababi sannan a yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala tare da jin cewa a cikin zuciyarka Allah ne zai kare ka ba wai sababin da ka dauka ba to Allah ya tsare mana imaninmu Allah ya ba mu tawakkali da ikhlasi zamu shiga daga ayata 128 farin Allah subhanahu wataala
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا، قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. Na'am, Allah Ta'ala yake cewa qala Musa, annabi Musa yace li qaumihi, ga mutanansa, ista'inu billah, ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, ku yi hakuri, innal arda, lallai kasa, lillahi, ta Allah ce, yurithuha, yana gadar da ita, man yasha'u, wanda yaso, ga wanda yaso, min ibadi, daga bayinsa, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan karshe ta masu takawa ce. To bayan wato tattaunawa da ta kasance tsakanin Fir'auna da mabiyansa da fadawa, suka cewa Fir'auna, ya za ka yi ka kyale annabi Musa alaihi salam ya ci gaba da mutanensa da yin barna abin ƙasa, su ki bauta maka, su ki bautawa gumakanka. To Fir'auna sai yake wato fadawa mutanensa, sanuqatilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum, za mu karkashe ƴaƴansu maza kuma za mu raya ƴaƴansu mata ko matansu, ma za mu samu wurin jaye a kansu. Ya sake wannan gargadi, ya tsoratar da annabi Musa da mutanensa. To shine annabi Musa alaihi salam yake kwantar da hankalin mutanensa, yake ba su haƙuri, yake nuna musu Allah Ta'ala zai taimake su, kada su damu da abin da Fir'auna da alwashin da Fir'auna yake na azabtar da su. Qala Musa, annabi Musa ya ce li qaumi, ga mutanansa wanda suka yi imani da shi, ista'inu billah, ku nemi agajin Allah, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, ku yi haƙuri. Haka musulmi ake so ya zama, mu'mini ya zama a kowane yaushe, a kowane yaushe, a kowane lokaci ya zama mai neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da sun fi ƙarfinsa da abubuwan da ba su fi ƙarfinsa ba, kuma ya yi haƙuri. Abubuwa guda biyu idan aka samu, to mutum ya gama samun nasara: neman taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yin haƙuri akan rashin dadi da mutum zai fuskanta. Kuma annabi Musa alaihi salam yana nuna musu cewa ishara yake musu idan suka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi haƙuri akan barazana da Fir'auna yake musu, to Allah madaukakin sarki zai ba su nasara. Kada su damu da barazana da wato maganganu na tsoratarwa da Fir'auna yake musu. Sai kuma annabi Musa alaihi salam yake cewa innal arda lillah, lalle ita ƙasa ta Allah ce. Wasu malamai suka ce ma'ana ƙasar da ake nufi anan ma'ana ƙasar Misra, inda Fir'auna yake da mulki, to ta Allah ce, ba ta Fir'auna ba ce. Idan Allah ya ga dama, to yurithuha man yasha'u min ibadi, Allah sai ya gadar da wannan ƙasa ta Misra ga wanda ya so. To anan annabi Musa alaihi salam ishara yake wa mutanensa, yana kwantar da hankalinsu, su nemi taimakon Allah su yi haƙuri. Idan suka nemi taimakon Allah suka haƙuri, Allah zai halakar da Fir'auna, ya tafiyar da mulkinsa, ya kwace mulkin Fir'auna da matsayin Fir'auna, ya baiwa mu'minai waɗanda suka yi imani da annabi Musa alaihi salam. Domin Fir'auna ba Allah ne ya halicce shi, Allah ne ya bashi mulkin, ƙasar da yake yin mulki a ciki ƙasa ce gari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka su nemi taimakon Allah su yi haƙuri, Allah Ta'ala zai iya wato ya kwace mulkin Fir'auna, ya baiwa wato mabiyan annabi Musa alaihi salam. Kada su ga cewa dan yanzu shi ne yake da mulki, shi yake da ɗaukaka, wannan ya tsoratar da su. Domin wannan haƙiƙa, wato mulkin a haƙiƙa ba nashi ba ne, Allah ne ya bashi. Garin da yake mulka ba garinsa ba ne, gari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka babu abin tashi hankali a ciki.
sai annabi Musa alayhi salam ya ci gaba da cewa wal aqibatu lil muttaqin, kikkiawar karshe tana ga masu takawa. Ba shi farko ake duwa ba kullum, tayi mutun ya fara da rauni amma karshen sa yayi karfi, tayi mutun ya fara da rashin karfi karshen sa yayi karfi, saboda haka karshen ake dubawa. Yanzu Fir'aun shi yake da mulki, shi yake da iko, amma karshe Allah ta'ala zai canja wannan al'amarin. Kikkiawan koma, kikkiawan karshe ta zamanto ga mu'minai waɗanda suka imani da annabi Musa alaihi salam, ma'ana Allah zai karbi mulki da iko ya bai wa mabiyan annabi Musa da kuma annabi Musa alaihi salam. To malamai suka ce wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala. Indai mu'minai suka imani da Allah, suka tsaya kan dokar Allah, suka tsaya kan shari'ar Allah, kuma Allah ya jarrabe su, suka yi hakuri akan wannan jarrabawa da Allah ya yi musu, suka nemi agajin Allah, ba su kauce wa hanyar Allah ba, to sai Allah ta'ala ya ba su nasara. To shine suka ce idan ka ga ana da awar imani, ana da awar musulunci, amma ana cikin rauni da kaskanci, to suka ce ɗayan biyu ne, imma ana da awar imani amma babu imanin, imani na haƙiƙa babu, ba abin dokar Allah yadda ya kamata, to anan musulmai mu'minai dole sai sun shiga cikin kaskanci. Ko kuma ya zamana su da waɗanda suke ba musulmai duk babu bambanci, suna ne musulmi amma wajen aiki in ka duba ba wani bambanci. To a wannan yanayi kikkiawan makoma ba za ta kasance ga mu'minai ba, ga musulmai ba. To shi yasa Allah ya ce wal aqibatu kikkiawan makoma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu tsoron Allah wajen imaninsu, masu tsoron Allah wajen maganganunsu, masu tsoron Allah wajen halayensu, masu tsoron Allah wajen ɗabi'unsu, masu tsoron Allah wajen mu'amala, masu tsoron Allah wajen zamantakewa, masu tsoron Allah wajen tafiyar da mulki da siyasa, masu tsoron Allah wajen tafiyar da tattalin arzikin ƙasa. A kowane bangare suka kiyaye dokan Allah, suka zama masu tsoron Allah, to sai kikkiawar makoma ta kasance gare su, su ne za su zama maɗaukaka. To shine malamai suka ce idan to ba a samu wannan nan ba, to ba a samu takawa ba, to kikkiawan makoman ba za su samu ba. Idan ka ga mafi waɗanda suke ba musulmi ba su ne a sama, musulmai su ne ƙasa, musulmai su ne mabiya, waɗanda suke ba musulmi ba, ba mu'mini ba su ne a sama, to laifin daga cikin mu'minai ne, laifin daga cikin musulmi ne. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a, idan kuka yi hakuri a matsayinku na musulmai akan abubuwan da suke ba dadi waɗanda suke ba musulmi, suke ba musulmi ba suke shirya muku, wa tattaqu huwa ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, la yadurrukum kayduhum shay'a, kaidin da maƙiya suke shirya muku waɗanda suke ba musulmi ba, kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Amma sai yaushe? Idan an samu takawa, tsoron Allah, idan kuma aka samu haƙuri. Inna al-ardha lillahi yurithuha man yasha'u min 'ibadi wal 'aqibatu lil muttaqin. Saboda haka inda al'umma musulmi suna so su zamanto, in suna so su zamanto masu matsayi, masu daukaka, to dole sai idan fa sun kiyaye dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan rauni da al'umma musulmi suke ciki a yau, na koma baya wajen tattalin arzikin ƙasa, koma baya a bangaren siyasa, koma baya a bangaren ilimi, a kowane bangare in ka duba musulmi su ne a baya, wanda kuma su ne suke wato littafi mafi girma, alƙur'ani mai girma, littafin da babu abin da ya bari, kuma su ne wanda Allah ta'ala ya ba su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya tura musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi fiyayyen halitta, kuma su ne wanda Allah ta'ala ya ba su addinin da babu irinsa. Amma duk da haka idan ka duba su ne a baya, a yau babu abin da ya kawo wannan illa kawai kaucewa shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. To annabi Musa alaihi salam ya yi waɗannan maganganu domin ya sanya wato tsammani a cikin zukatan mutanensa, kada su fidda tsammani daga rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Inda suka kiyaye abubuwa nan guda biyu, haƙuri da neman taimakon Allah, to Allah ba zai tozartar da su ba. To shine sai kuma mabiyan annabi Musa alaihi salam suka faɗa masa, qalu suka ce uzina, an cutar da mu, min qabli an ta'tiyana, kafin ka zo mana, wannan Fir'auna ya cutar da mu kafin ka zo mana a matsayin manzo, ya bautar da mu, yana kashe mazajenmu, yana raya matanmu, ya maida mu bayi,
babu abin da baya mana na cutarwa wa min badi ma ji'tana bayan ka zo mana ga irin abin da yake mana na cutarwa to suka ƙara nuna damuwar su akan halin da suke ciki annabi Musa alaihi salam ya cika bada kwantar da hankalin su yake cewa qala annabi Musa yace asa annabi Musa yace asa rabbukum ina fata ubangijinku asa an litarjini amma andi Allah ne fada littahaq wato littahqiq tabbatarwa amma anan Allah ta'ala yana magana ne a harshen annabi Musa alaihi salam asa rabbukum ina fata ubangijinku an yuhlika aduwakum ya halakadda wato maqiyunku fir'auna wa yastakhlifakum fil ardi yamaiddaku ku zamanto wakilai khalifofi a ban kasa fa yanzura kaifa ta'amaluna sai Allah ya ga ya za ku aikata annabi Musa alaihi salam aya da ta gabata yace su innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin to anan mai saki jaddada wannan a wani solo to idan kuka hakura kuka imani kuka tsaya kan imaninku kuka ci gaba da neman taimakon Allah to ina fata Allah ta'ala zai halakar da makiyun fir'auna ya tafiyar da mulkin sa ya zamana barazana da yake muku babu ta riga ta kau wa yastakhlifakum fil ardi kuma Allah ta'ala ya maida ku zamanto khalifofi a ban kasa kuma ya fir'auna da mutanansa yanzu fir'auna shi yake da mulki da daukaka to Allah zai halakar da fir'auna ya tafiyar da shi ya zamanto ku ne a madadin sa kuna yi wa mutane shugabanci ko kuke da daukaka to amma idan Allah ya muku wannan fa yanzura kaifa ta'malun inma wata jaraba ce jaraba ta farko Allah ya jarrabe su da fir'auna yana gallaza musu azaba yana musu barazana to annabi Musa alaihi salam yake cewa Allah zai tafiyar da wannan ya raba ku da azabar da fir'auna yake muku ya raba ku da cutarwa da fir'auna yake muku Allah ya san ya ku wakilai khalifofi shugabanni a ban kasa amma kuma idan Allah ya ba ku wannan matsayin kuka zamanto shugabanni kuka zamanto wakili a ban kasa ba haka kawai kuma za ku zauna ku yi abin da kun ga dama ba Allah zai ga kaifa ta'amaluna kuma ya za ku fir'auna ya samu dama ya samu mulki amma ya ci gaba da barna yana kashe mutane yana cutar da mutane yana cewa shine Allah mafi girma Allah ya turo da annabi Musa alaihi salam ya ki imani da shi to annabi Musa ya ce to a fir'auna Allah zai halakar da shi zaman ta babu ku za a maida ku a shugabanni za a ba ku mulki za a ba ku matsayi to kuma sai an jarrabe ku fa yanzura kaifa ta'amaluna Allah zai ga ya za ku aikata zai ba ku daukaka zai bude muku rayuwa kikkiawa to sai Allah zai ga shin za ku tsaya akan dokar Allah akan imanin da kuka yi za ku tabbata akan imani ku ci gaba da bin umarnin Allah ko ko kuma idan kun samu duniya an ba ku matsayi ku fara walawa za ku sake ku bar hanyar Allah subhanahu wa ta'ala wannan rayuwar duniya gaba ɗayan ta jarrabawa ce kana cikin kunci da wahala ana musgira maka ana mutsa maka jarrabawa ce idan ka samu sauki da walwala ga arziki ga abinci ga zaman lafiya na majarrabawa ce domin wani idan yana cikin kunci yana cikin wahala ana gallaza masa wannan zai sa ya tsaya kan dokar Allah subhanahu wataala amma da zarar ya samu yalwa abu ne masa duniya ya samu arziki sai ya kauce wa hanyar Allah subhanahu wataala to shi yasa annabi Musa alaihi salam yake faɗa wa mabiyansa azabar da fir'auna yake muku yanzu ba abin damuwa bane wannan Allah zai tafiyar da wannan din amma Allah zai bude muku ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali amma nan majarrabawa ce Allah zai ga yaya za ku aikata idan ku aikata mai kyau to Allah ya saka muku ya tabbatar muku da ni'imar sa idan kuka kauce wa hanyar Allah subhanahu wataala to kamar yadda ya tafiyar da fir'auna da mulkin sa kuma Allah zai tafiyar da mulkin ku wannan shine abin da annabi Musa alaihi salam yake fadawa wato mutanansa kullum tsoron Allah da tabbatar da adalci shine zai tsaya mulki ya tabbata kasa ta tabbata to shine malamai suke cewa kasa ko da kafira ce daula ko da kafira ce ba musulma ba ce idan sun tabbatar da adalci abin da shafi rayuwar duniya Allah zai ja musu mulkin su zuwa lokaci mai tsawo kasa ko musulma ce suraye suna ne musulmi suna musulmi amma wajen mulki ba sa adalci shugabanni ba sa adalci
talakawa ba sa adalci, kowa zaluntan juna yake yi, shugaba yana zalunci, talakawa suna zalunci, to ba lallai bane Allah ya tabbatar musu da mulkinsu. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa annabi Musa alayhi salam yake cewa fa yanzura kaifa ta'malun, kuma Allah zai jarrabe ku, zai ga ya za ku aikata. Idan kun aikata mai kyau, Allah ya tabbatar muku da ni'imarsa da mulki. Idan kun kauce hanyar Allah, Allah kuma ya kwace wannan ni'imarsa ya baiwa wasu. A zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun je sun bure wani gari, Allah ba su nasara. To mutanen garin suna nuna damuwa, suna kuka, mulkinsu ya tafi. Sahabban manzon Allah suna farin ciki, ga sun zo sun yi jihadi, Allah ba su nasara, sun bude garin. Sai sahabin manzon Allah Abu Darda, Allah ƙara masa yadda, ya koma gefe yana ta kuka, yana ta kuka. Mutane suna farin ciki, sauran sahabbai suna farin ciki, saboda Allah ta'ala ya ba su sa'a, ya ba su nasara akan maƙiyansu. Amma shi ya koma gefe yana kuka, to shine sai wani ya zo ya same shi. Ya Abu Darda, wannan rana da muke ciki a yau, rana ce da Allah ya ɗaukaka al'umman musulmi, Allah ya ba su sa'a, Allah ya ba su nasara akan maƙiyansu. Me yasa ka koma gefe kana nuna baƙin ciki kana kuka? Yace na san da irin nasarar da Allah ya ba mu. Abin da yasa nake kuka, mutanen da muka zo muka yake su, jiya jiyan nan fa suna cikin mulkinsu da ɗaukaka da dukiyarsu, suna abin da sun ga dama, amma lokaci kankani, saboda sun kauracewa Allah, ba su bi dokar Allah ba. Allah ya canja su, ya canja al'amarin. Jiya masu ɗaukaka, yau yau sun zama ƙasƙantattu. Ina mamaki, irin cikin lokaci kankani, Allah zai iya baida bayinsa su zama wulaƙantattu. To da haka, mu kanmu da Allah ya ba mu nasara yau, mu kanmu da Allah ya ba mu sa'a a kansu, idan muka kauracewa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu bi dokar Allah subhanahu wa ta'ala ba, to ba mamaki irin abin da ya same su zai same mu. To shi yasa nake kuka. Kuma haka ne, abin da muka yi bayani, in ka duba rayuwar musulmi a yau, shine ƙasƙatanci, muke yana cikin ƙasƙanci. Kamar wannan gullowar coronavirus, wannan annoba, in ka duba ƙasashen musulmi, duk inda ake yaƙe-yaƙe, in ka ga an zubar da jinin wani, jinin musulmi ne. Wanda ya zubar da jininsa musulmi ne. Mai cewa la ilaha illallah, shi yake kashe wanda yake ce la ilaha illallah. Fadinsa la ilaha illallah bai sa ya fahimci hatsarin jinin musulmi dan uwansa. Shi wanda ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah nan, wato bata tsare masa jininsa ba. Wanda zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Usama dan Zaidu, sun je fagen yaki, suna jihadi, wani kafiri yana ta kashe musulmi, yana ta kashe musulmi. Sai Usama to dan Zaidu ya zo ya daga takobinsa zai kashe shi. Sai wannan wanda yake ba musulmi sai ce la ilaha illallah, amma Usama bai kyale shi ba, sai ya sare masa takobi. Usama wato fahimtarsa ita ce mutumin nan ya faɗi la ilaha illallah saboda ya kare ransa. To me yasa, an da gaske ne, me yasa tun farko bai ce la ilaha illallah ba, sai da Usama ya daga takobinsa zai kashe shi shine ya ce la ilaha illallah domin ya kare ransa? Da aka zo Madina, aka bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, da fa abin da ya faru, abin da Usama yi, sai manzon Allah ya kira shi. Usama yace eh, na ji kai kaza da kaza, ka kashe wani bayan yace la ilaha illallah. Yace eh, na kashe ya Rasulullah. Ni a fahimta ta, qala hata'awudh, ya faji la ilaha illallah saboda ya kare kansa dan kar in kashe shi. Sai manzon Allah yace afala shakakta an qalbi, shin ka tsaga zuciyarsa ka ga cewa ba dan Allah ya faɗa ba? Abin da ake nema kai musulmi daga gare ka shine kai aiki da zahiri, wanda ya ce la ilaha illallah musulmi ne a zahiri, a cikin zuciyarsa akwai imani, ba imani, wannan ba aikin ka bane, wannan aikin Allah ne, babu ruwanka, wannan tsakaninsa da Allah ne. Usama ijtihadi yayi, amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zarginsa, yana cewa ira maimaitawa, manzo Allah yana maimaitawa, aqattahu ba'da an qala la ilaha illallah,
ka kashe shi bayan yace la ilaha illallah ya Usama har Usama yake cewa ya gwamnati ina ma a ce ranar ne ya musulunci to kaga yau da yake musulmi sun bar hanyar Allah subhanahu wataala duk wani talauci musulmi ne duk wani kaskanci musulmi ne rashin hadin kai musulmi ne zubar da jini musulmi ne kasashe da aka rusa su a yau duk kasashen musulmi ne Iraki Libya Syria Yemen kuma har yanzu an kasa fahimta mukiya suna zuga musulmi wannan ma a zuga su a sai rusu da makamai wannan ma a zuga su a sai rusu da makamai mukiya sun yi cinikin makaman su kuma sun rage adadin mu sun samu nasara akan mu sun karya mana tattalin arzikin mu sun bace mana sunan addinin mu amma musulmi sun kasa ganewa babu abin da ya kawo wannan illa sakin hanyar Allah subhanahu wata'ala to shine annabi Musa alaihi salam yake faɗa mutanen sa fa yunzura kayfa ta'malun Allah ta'ala zai ga ya za ku aikata idan ku aikata mai kyau ku samu zama lafiya ku samu walwala kuma Allah ya saka muku da alkhairi amma idan kun kauce hanyar Allah to ba mamaki irin abin da ya samu Fir'auna ya same ku kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dunya hulwatun khadira wannan duniya tana da zaki kuma danya take hulwa khadira tana da zaki danya malamai suka ce kamar wato misali kamar mangulo ko goba tana da zaki danya ce abun nufi da wannan wato zakin baya dawwama dadin baya dawwama don misali yanzu aka baka mangulo ka rike shi kwana biyar zai lalace kuma zai lalace ba zai lalace idan ka amfani shi nan take to shikenan haka nan goba wato jin dadin duniya ba abu ne mai dawwama ba temporary ne kamar da yake aka baka misali yayin itatuwa mangulo ko lemo ko goba cikin lokaci kankani zaka amfani da shi idan ka adana shi zuwa lokaci mai tsawo zai lalace ba zai maka amfani ba to haka nan rayuwar duniya dan kadan ne jin dadin duniya dan kadan ne ba zai daki lokaci mai tsawo ba ba da jima ba zai lalace zai kare haka rayuwar duniya to shine manzo Allah yake cewa wa inna allaha mustakhlifukum fiha Allah madaukin sarki zai mayar da ku wakilai a ban kasa ya ba ku mulki ya ba ku shugabanci fa yanzur kayfa ta'malun sai Allah ya ga ya za ku aikata za ku gode wa ni'imar sa ku kiyaye dokokin sa ku bi umarnin sa ko ku za ku kaurace masa to shine manzo Allah yake cewa fattaqud dunya ku ji tsoron duniya wattaqun nisa kuma ku ji tsoron mata babban abin da yasa mutane suke kaucewa umarnin Allah subhanahu wataala duniyan nan mutum ya ji dadi ya samu dukiya ya bi sha'awar sa duk gidan duniya saboda haka manzo Allah yake cewa ku ji tsoron duniya ku yi hattara da duniya zaka mutum yana cikin imanin sa amma dan neman duniya sai ya sai da imanin sa mutum yana cikin imanin sa in ya samu wani matsayi na duniya sai ya sai da imanin sa ya bar imanin sa to shine manzo Allah yake cewa fattaqud dunya wattaqun nisa ku ji tsoron mata wannan ma duk sha'awar ce duniya da mata duk sha'awa wa inna awwala fitnati bani isra'ila inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fi nisa domin farkon abin da aka jarrabe bunu isra'ila an jarrabe su ne ta hanyar mata da duk wannan wato ana nuna mana musulmi ya kiyaye dokar Allah subhanahu wataala kada duniya ta tsole masa ido ya saki hanyar Allah subhanahu wataala don wani abu na duniya na'am ولقد اخذنا آل فرعون ولقد اخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين فأرسلنا عليهم
Allah Ta'ala yake cewa wa laqad akhadna da hakika mun kama ala fir'auna fir'auna da iyalansa bisirina da fari wa naqsin min athamarati da tawayyar ya'an itatuwa la'allahum yadhakkaruna domin za su astu. Ta Allah Ta'ala yake cewa wa laqad akhadna da hakika mun kama ala fir'auna, ma'ana fir'auna da iyalansa. Fir'auna shi ma ya shiga ciki, ba wai iyalan fir'auna kawai ake nufi a nan ba, fir'aunan da iyalansa duk sun shiga ciki da mutanansa da mabiyansa. Allah ya jarrabe su bisinina da fari. Sinin ma'ana fari, rashin ruwan sama. Saboda haka idan aka je aka nome, aka yi noma, ba za a samu amfanin gona ba saboda babu ruwan sama. Sinin ma'ana shine fari, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin addu'arsa na al-qunut, yana yi wa wasu kafirai al-qunutu. Manzon Allah yake cewa Allahumma ij'alha alaihim sinina kasini Yusuf, ya Allah ka jefa musu, ka sanya musu fari, ka jarrabe su da fari irin farin da ka jarrabe mutane da shi zamanin annabi Yusuf alaihi salam. Wa laqad akhadna ala fir'auna bisinina da fari, babu ruwan sama, babu amfanin gona. Saboda farin kuma wa naqsi min athamarat, aka samu tawaya wajen ayan itatuwa, sai an samu ruwan sama tukunna kafin bishiyoyi a basu ruwa, a samu ayan itatuwa. Naqsi min athamarat, itatuwan ga sun amma baya ba sa ayya. Sai malamai suka ce zaka tarar da bishiyar dabino duk da girmanta, amma sai abun nan thamara ɗaya ko za samu ɗan itatuwa guda ɗaya ko za samu duk da girman bishiyar dabino. Saboda Allah Ta'ala ya kaddara musu wannan azaba, ya kaddara musu wannan rayuwa ta wahala. To Allah Ta'ala yake cewa la'allahum yadhakkaruna, domin su wa'astu, domin su ga cewa wato Allah Ta'ala shi yake da komai. Allah ya jarrabe su ne dan su ga girman Allah, su bar kafirci, su koma ga Allah Subhanahu Wata'ala, su yi imani da annabi Musa alaihi salam, su yi imani da Allah. Allah Ta'ala wani sa'ili yakan kawo jarrabawa domin ya maida mutane zuwa ga kan tafarki na gari. Wani sa'ili yakan jarrabi bayi saboda ya ɗaukaka musu darajarsu, amma wani sa'ili Allah Ta'ala zai jarrabi bayi saboda sun bar hanyar Allah. Sai Allah ya ba su notice, sai ku yi hankali, ku yi hattara, kun saki hanya fa, ku dawo hanya. Saboda haka in masu imani ne, in masu hankali ne, sai su gyara halayensu, su tuba zuwa ga Allah, su koma zuwa ga Allah Subhanahu Wata'ala. To shi yasa maluma suke ta bayani a wannan jarrabawa da kuka samu kanmu a ciki ta wato wannan annoba, malamai suna faɗin abubuwa da dama, abubuwan da idan muka yi za mu samu sauki, Allah zai yaye mana wannan bala'i. Daga ciki shi ne tuba zuwa ga Allah, gyara halaye, mu gyara halayenmu. Ba mamaki Allah ya jarrabe mu ne saboda me? Kurakuranmu. Domin babu wani nau'i na zunubi da Allah Ta'ala ya halakar da al'ummu da suka gabata face akwai a cikinmu, har da ƙari. In tauye mudu ne, akwai. In luwadu ne, liwadi ne, akwai. Tsafe-tsafe ne, wanda mutanen Fir'auna suka yi, akwai. Rashin imani da manzanni ne, akwai. Rashin yarda da Allah ne, akwai. To babu wani nau'i na zunubi wanda saboda shi Allah ya halakar da wasu al'ummu ko wata al'umma face akwai a cikinmu. To shi yasa malamai suke ta wa'azi, mu gyara halayenmu, mu tuba, mu koma zuwa ga Allah Subhanahu Wata'ala. To amma sai dai bisa dukkan alamu, tubar dai tana ba mu wahala har yanzu. Domin har yanzu kowa ya tashi abin da ya ga dama yake yi. Shugabanni abin da sun ga dama suke yi, talakawa abin da sun ga dama suke yi. Yanzu hakan nan a cikin wannan annoba da muke ciki, mutane ba su bar cuta ba. A wannan yanayi da muke ciki, kowa ya samu damar cuta yake. Kuma sai daga hannu ce, ya Allah ka yaye mana wannan bala'i. Mutum ya daga hannu ce, ya Allah ka kare mu daga wannan bala'i. Kuma ya tashi mu'amala cuta yake yi, sai ya yi ƙarya, ana cin naman mutane. Wannan annoba da Allah ya jarrabe mu, bai kun kowa ya kama karatun Alƙur'ani, kowa ya zauna a gidanshi ya karanta Alƙur'ani, ya yi salatin manzon Allah, ya yi istighfari shi da iyalansa. Ka ji karatun yaranka, ku yi addu'a Allah ya kawo mana sauki. Sai an haɗu group unguwanni ƙarƙashin bishiya ana ta hira, kuma za ka tarar da cewa da yawa daga cikin abubuwan da ake tattaunawa ana cin naman mutane ne.
Allah ya jarrabe ku ya kawo muku jarrabawa mai kun ku koma ga Allah kuma a lokacin har an hana ku guta dan kar ku kamu da cuta mai kun ku koma ga Allah amma sai kuma kun hada group group kuna sabon Allah subhanahu wataala kuma ku ce ya Allah ka kama na sauki Allah mai yin komai ne komai zai iya yi amma fa dole sai an bi kaida ta Allah dole sai an bi sunna ta Allah subhanahu wataala to shine anan Allah ta'ala yake ba mu labari dangane da Fir'aun da mutanansa Allah ya jarrabe su da fari da tawari ayan itatuwa babu arziki babu amfanin gona dan me dan Allah domin su zamanto domin su wa'astu su imani su koma ga tabarkin Allah subhanahu wataala Allah ta'ala yake cewa fa idza ja'atuhumul hasana idan wato kikkiawa ta zo musu qalu lana hadi a wannan namu ne dama wa in tusibhum sayi'atun idan wata mummuna wani mummuna abu ya same su ya tayyaru Musa sai su camfi annabi Musa wa man ma'ahu da wadanda suke tare da shi ala ku saurara ku ji inma ta'iruhum inda Allah abinda suke camfawa nan mummuna inda Allah da gurin Allah yake walakinna aktharuhum sai dai mafi yawan su la ya'lamuna ba sani ba to bayan rashin imani sai Allah ya jarrabe su da rashi da fari da rashin amfanin gona mai kun su koma ga Allah sai kuma suka canja salo suke cewa fa idza ja'atuhumul hasana idan kikkiawa ta zo musu kikkiawa da Allah ya ambata anan shine idan aka samu ruwan sama aka samu arziki aka samu zama lafiya aka samu walwala komai yana tafiya daidai qalu shallana hadi wannan namu ne dama matsayin mu ne ya kai Allah ya mana wannan din dama matsayin mu ne dama mun cancancin wannan ai mana wannan wayin tusibuhum sayi'atun idan wata mummuna wani abu mummuna ya same su shine me wato fari rashin ruwan sama da cututtuka abubuwa ba dadi suka same su sai su ce ya tayyaru bi Musa su camfi annabi Musa wa man ma'ahu da waɗanda suke tare da shi sai su ce annabi Musa alaihi salam shi jawo wannan saboda shine Allah ta'ala aka yi mana wannan ya zo da sabon addini ya zo yace bai yadda addinin kakanni da iyaye ba ya zo yace Fir'auna ba Allah bane ya zo yace bauta gumaka ba daidai bane to ya kawo mana bala'i to shi yasa aka jarrabe mu da wannan fari sai su camfi annabi Musa alaihi salam asalin yatayyaru ma'ana yatayyaru kuma an doko wannan ne daga at-tayr tsuntsu wato ya kasance a jahiliya al'adar larabawa suna da camfi idan mutum zai yi tafiya ya fito bayan gari ya ga tsuntsu a kwance sai zai tara wannan tsuntsu idan tsuntsun yayi dama sai ce wannan tafiya tasa ko aikin da yasa gaba akwai alkhairi sai yayi idan ya tada tsuntsu idan yayi hagu sai ce wannan abun babu alkhairi in tafiya ne sai ya fasa wani kasuwanci ne sai ya fasa duk wani abun da yasa gaba sai ya fasa to shine aka kira wato champi wato at-tiyara to shine Allah ta'ala yake cewa ala inna mata'iruhum inda Allah abin da ya same su na mummuna wanda suke camfawa ba dan annabi Musa ba wannan Allah ne ya kaddara walakinna aktharuhum la ya'lamun amma sai dai mafi yawan su ba su san da haka ba to bisa dukan alamu lokaci yayi kuma akwai abubuwan da ya kamata mu bayani akai abin da ya shafi champi lokaci ba zai ba da dama ba za mu hakura anan mu tsaya anan in Allah ya kai mu gobe za mu sake karanta ayar domin mu yi bayanin da suka dace da wannan aya abinda muka fara zama daidai Allah ya ba mu zarasa gaba daya abinda muka fara zama da kuskure Allah ya yafe mana gaba dayan mu Allah ya yi mana wannan annoba da muke ciki wadanda suka kamu da wannan cuta ya Allah ka ba su lafiya wadanda ba su kamu ba ya Allah ka kare su ya Allah ka tsare mana imanin mu اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك